Wai lafiya kuwa har yanzu jagwa bai fito ba? To ya sanan mai wataƙila yana wurin yawon sharholin shi da ya saba. Okay, kila sai an jima zai zo. Kai, zo nan. Kai zo nan. Kai nace ka zo nan ko baka ji ana kiran ka ne? A. Ya ina ma magana kana ji kamar ba da kai ake ba eh? Kai ba kanin ƙaramin ƙwaron can bane, kira min shi a waya mana. Hello? Hello? Kai ka wayan nan. Kai ka gane da wa kake waya? So nake magana. To kana magana da mai gidanka ne? Ina gaya muku kar ku kuskura ku cutar da yaron nan. Kana gaya min abin da zan yi ne eh? Na dai gaya muku kar ku kuskura ku cutar da yaron nan. Idan kuka cutar da shi duk abin da nan kuka ja. Kai me kake jira ne? Ka kaddamar masa mana. Eh mana. Hello? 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 Wannan kuma waye shi ne? Yayin yaron nan ne. Me ya kawo shi nan? Ya zo ɗaukan fansa ne. Oke, jaga auka man. Na muku gargadi amma kuka ki kuji dan haka wannan ya zama na farko kuma ya zanna karshe a gare ku.